Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Ahmad Muhammad Awal ne sunana. Barka da sabuwar shekara. Sunana Rashida Ahmad. A madadin ma'aikatan Rayuwa TV da kuma Noma TV muna taya masu kallon mu murnar sabuwar shekara. Sunana Mai Jidda Muhammad, da fatan kun ji daɗin shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata. Sunana Shamsiya Mayaki, muna fata za ku ji daɗin sabbin shirye-shiryenmu da za mu kawo muku a wannan sabuwar shekarar. Sunana Rahma AA Jibiya, muna maraba da shawarwarinku da kuma goyon bayanku don ci gaban shirye-shiryenmu na sabon shekara. Sunana Sani Muhammad Sani. Kada ku manta ga masu muradin daukan nauyin shirye-shiryenmu ko tallata hajojinsu a wannan tashoshi na Noma da Rayuwa TV, kofa a buɗe take. Sunana Abubakar Usman Aisha mai gabatar da shirin Malaika Bollywood. Muna muku albishir cewa mun shirya sababbin fina-finai saboda ku masu kallon mu.